Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurba haɗin kayan kokowar jihar ta muna laya. Nura Hassan ga kusan azumin ga ya zo kasuwar STM, cikin kasuwar STM da ke da shago. Akwai wani abokina ne Mansur. Ya yi ta damuwar kai ne, wani yanzu Nura ya shigo kasuwar tawa bai zo wurin ka ba. Na ce mai da Allah Mansur, kai ka sai da kayan ka abin da ke ka sa kayan nan naka gaba gare ka. Shi abu mamaki ne yake bashi ko mutum na kashe Nura Hassan nan garin ga yanda ni mai gata ni mai komi ba a kai Nura bai washe zan ce da Allah Mansur ka bar wannan zanci ni zancen nashi ma ban son shi kama shi butulci na Nura da mantuwa nashi duka wanda suka san shi bai kawata su mance da wannan abu bai kawata wannan shi ba su mamaki ba. Akwai su da dama da suna cikin gurbin ga wanda maganar da nake zahiri ne sun san abubuwan da nake gai ni ba zan yi ma mutum shiri kuma ni wallahi in ni so ka na so ka da Allah ban san ta haya bi da minahanci ko da zuciya biyu wannan ba san shi wannan kuma in ni rena ka na rena ka na wuce tashin ka na wuce tashin ka kawo wanga bokalukka yalla wani zai mamaki menene yasa nake yin su saboda Nura Hassan ba yau ne yake hituwa yana tozartatawa shina wasu su zage-zage da wasu abubuwa wanda ba su bane ka gane iya yi su kuma daga baya zai hito ya ce a yahe mai kaza wane ne wanga ya shigo wanga ya kaza kaddara shi ce ka san mutum bai wuce kaddara ta wanga bai kaza nan Nura Hassan adawa muka ɗauki da yan dosu muka ɗauki adawa tsantsa tsakaninmu da Nura babu gatan da tawa ba ta mai iya ta kokowa masu kashe abin su roƙon Allah dangance da ya ta kumiya saboda ya buro dosu ana so aga kume shi. Ni na san su mazan da suka sa dukiyoyin su suka yi wannan. Akwai wanda sun kashe abin su saboda Nura wallahi Nura bai sani ba. Su shi ne suke yi suna son su yi mai kishin zuci dangance da abubuwan da ya gai ana mai dosu. Ya ce ana mai walakanci ana mai mina na tozarci babu walakancin da bai gani dosu. Muka yi ta gayin badiya bane nan ka zo ko cibiyar kokowa inda za ka maka. Tsohon conseil regional ya taba gaya ma Nura ya ce ma Nura da Aminu da Bello ya ce musu nan tawa cibiyar kokowa kuka zo kuma gidan kama muku nan amma ce ka zama mutum dan kana da ƙarfi ka ce sai dai a shaha maka mai ko dan kana wani istar ka ce wani abu sai dai a yi maka menene kawai irin maganar conseil regional ga irin ta cewa ga dan da nan kai Nura ya ce ya baro iyalin shi an kashi nan tawa an bar shi walakaici ayyuwa ne kuma wallahi iya gwargwado su mai sai lemar su akkadi dan Laraba su Alhaji Musa Gireri su Alhaji Alhussein mai dabino wa'anga dukani ne na samu soyayyen Nura cikin rayuwarsu su Alhaji Abdulwahab kanin sarkin matasa dukka in dai ba haka nan bane wanda ba haka nan bane shi to cikin gurbin ga yace maganar din gai ba haka nan bane ni ka hada da Nura an malamin malamai mun ka duke shi na yan kokowa Nura akwai wanda su yi ta shaidu sai dai su yi ta istighfar dangance da Nura shaida da ake ta bara da yazo ba ka raba shi da tabza kusa gare kai dan Hassan sai kai dan Hassan